Jama'a assalamu alaikum, sunana Shu'aibu Sani wanda zan gabatar da rubuta a Al-Mizan ta wannan makon. Yau a ranar ana dauke da jarida Al-Mizan buku na 1479 Juma'a 24 ga watan Juma'a ula shekara ta 1442. Babbar labarin mai a wannan jarida shine harin ɗan bindiga a Shinkafa, an yanka ta tashi, an kashe mutane 19 a ranar 9 a Kaduna. Jama'a na kora daga garuruwan su ne da saboda ɗan bindiga. Boko Haram ta sace ma'aikacin agaji na majalisar ɗinkin duniya a Borno. Domin samun cikakken wannan labarin sai mu duba shafi na 9. Rasuwar iya zazzauta babbaya da kora, ƴan uwa sun je ta'aziya. Domin samun cikakken wannan labarin sai mu duba shafi na 3. Tonan Sirili an kama Trump na shirin maƙudin zaɓen shugaban ƙasa. Domin samun cikakken wannan labarin sai mu duba shafi na 9. Halin da talaka ya shiga a gwamnatin Buhari a shekara ta 2020. Domin samun cikakken wannan labarin sai mu duba shafi na 15. Shehu Gumi, abin da ya sa na shiga daji yin wa'azi. Domin samun cikakken wannan labarin sai mu duba shafi na 9. Haka Musulunci ta tuna da shahadar Kasim Sulemani a Kano, kuma ta tuna da shahadar Abdullahi Gwandu ɗan Kodi a Birnin Kebbi. Domin samun cikakken wannan labarin sai mu duba shafi na 15. Daga shafi na farko bari mu kai tsaye zuwa shafi na 6. Shafi na 6 a takaice kai tsaye tare da Aliyu Sani. Wurzon a takaice kai tsaye na wannan makon Musa Shukura Abuja. Da shafi na 6 bari mu garga zuwa shafi na 7. Halin da masu zage ciki in ji Sheikh Abdulhamid Bello. Domin samun cikakken wannan labarin sai mu garzaye zuwa shafi na 7. Daga shafi na 7 bari mu garzaye zuwa shafi na 16. Yanda muka ga muka aure juna, in ji Saiful Layin yi da amaryarsa Suhaila Abubakar Leru. Domin samun cikakken wannan labarin sai mu garzaye zuwa shafi na 16. Daga shafi na 16 za mu garzaye zuwa shafi na 21. Masu karatu wannan shafin kone na canjin suna, domin wanda suka yi kuma da canjin suna sai su garzaye zuwa shafi na 21 domin su duba sakamakon da suka yi kuma. Daga nan sai mu garzaye shafi na ƙarshe, shafi na 24. Amarya ta rasu awa uku kafin aurenta, Maragariya Fatima Hassan Fari. Domin samun cikakken wannan labarin sai ku garzaye zuwa shafi na ƙarshe, shafi na ƙarshen jaridar taku mai albarka Al-Mizan, domin samun cikakken wannan labarin. Da wannan labarin shirin wannan lokacin ya zo ƙarshe. Amma da ku masu kallo da wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, irin su Aliyu Saleh, Isaac Muhammad Kerau, ni Shu'aibu Sani ke ce muku ma da makon da zuwa.